am hasibta anna ashabal kafi wa raqimi kanu min ayatina ajaba. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya kama wannan rana mai tarin albarka ta katmatul mawalid. Alhamdulillah mun yi cikin annishuwa da jin daɗi ga soyayya ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga ahlul bait nasa. Mun yi lafiya kuma mun tashi lafiya, mun ambaci Allah, mun gigita garin Kano da ambatan Allah. Allah ka maimaita mana badin badada, da kuma Allah ka ƙara ta'ayidi ga maulan namu Amirul Wa'izin hafizahullahu ta'ala, da kuma duk masoya ahlul bait gabaki ɗaya, da kuma manya-manyan jagororin mu irin su Shehi Malam Baban Kadawa, irin su Shehi Malam Haruna da shauransu, da duk masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka maimaita mana. Sai dai kuma kun san irin wannan ana bayan nan sai da muka ji surutai na hassada da zalunci da jahilci da hauka daga wani shashasha irin waɗannan su fa'ul alami din nan. Akwai wani shashasha wanda muka ji wai sunansa wai Lawan Tarayim. A jiya mun ji labarin cewa musamman jiya juma'a akan mimbarai na juma'a na su ba'al salafawa, mun ji salafawa wahabiya kun san su ba sa san ambatan Allah. In dai za ambaci Allah to su fa a wajen su kamar zagin su ake. To mun ji jiya dukkanin su kwantsaman su na ƙarya da tatsuniya, mun ji suna ta surutai dai daga cikin su wallahi tawalla akhbar wanda dai aka samu na saurara shine wannan shashashan wanda ake ce masa Lawan. Ba hadisi ba aya sai maganganun jahilci da dabbanci na hauka da hassada da ta fito fili, wai kan cewa wannan taro da suka yi kulumboto suka yi makirci wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suka yi makirci akan cewa ba za a ban mu fita ba za a ban mu ambaci Allah ba, amma sai gashi Allah ya mai da kaidin su kansu, ya rugurguza su, muka fita cikin annishuwa da zikirullahi da jin daɗi ga muhabba ga soyayya ta sayyidina rasulullahi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya sa muka wannan cikin lafiya. To amma sai da kuma maganganun da kake yi duk gabaki ɗaya tatsuniya ne na ƙarya. Kuma in ban da ƙarya menene wai nan wai mutumin da yake cewa shi salafus salih ne, mutumin da yake cewa ahlus sunna ne, maimakon ya fito yi bari na dalili da hujjoji, wai kuma shi yake umarta wai da aikisa. Wai duk wanda aka ce wani dan ashabul kafi wa raqim ne, wani masoyin manzon Allah ne, wani masoyin ahlul bait manzon Allah ne, wai abin da yake bada umarni a fakan mumbarin juma'a wai ce yake wai a kama shi a jefa cikin kwalbati, ka danne shi ka sa masa makami, idan kai ya kashe kai din ka mutu shahidi, idan kuma kai ne nan wai kashe shi wai ka kashe dan wuta. Wai ahlus sunna to Allah ya fi karfin sa, kuma Allah ta'ala sai ya rugurguza ka. Amma da kamata ya da ɗalibansa da tara za su yi da shi kai ka kwatanta mana, ba ga mun fito ba ka fito ka ce zaka taba ɗaya ka ga yadda zamu raga da kai mai daidai da kai. Makaryacin banza mahaifinci, ba magana ake ta ilimi ba. Idan dai ta ilimi ce ka fito ya ayyuhal ladzina amanu atiqullaha wa atiqur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum bi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsan. Idan da gaskiya ne sai ka fito sai a zo sai a buga da kai ai dalili da dalili, hujja da hujja, a gane mutum mai da mutumi. Amma kawai sai muka ji maganganu na jahilci da dabbanci wanda duk wannan surutan da kuke kuma albashirin wallahi tallahi maulana Amirul Wa'izin bai ma san kuna yi ba. Kuma ga futuhatu abubuwa sun bubuto, ka duba ka ga mumbarin da maulana Amirul Wa'izin ya zauna a ciki ya ishi jarin ku gabaki ɗayan ku. Sun ga Allah ya wulakanta su. Yanzu wannan shashashan mutumin Togo shi ma haka naji a waje nan wai aka mumbari yana zage sai ta kai ga yana ambata sunan mahaifin mala yana zagi. Wawayen banzayen shashashu wannan kusan abin da kuje ba. To idan magana ce ta ilimi ce, tun nukudar da kuke ganin abin da yake faɗa ba daidai bane, in ka isa kai ɗa ne ka fito. Wai sana ce ake wai malam wai bai iya Fatiha ba, ita kanta sunan Fatiha din sai da ne masa gyara. Wai kaji wai Fatiha shashashan banza, shi ma baka ma iya Qur'ani ba, mu ba musamman haka jahilcin naka yake ba. To saboda haka kai baka isa malam ya magana akan ka ba. Idza na daka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabati as-sukutu fa in kallamtu farajta anhu wa in kayyaltu khamadan yamutu. Saboda haka da bakin ciki za ku mutu. Ahasiduhu mut inna anshaka ankadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bakin cikin ku haka zai fada kan ku duk
makircin da kuke insha Allah zai tafi kafin ku wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin wa kafa Allahu lil mu'minina liqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. wannan zamani ne na ahlul baiti, ba wata ƙarya ku ta ƙare an kai kas, saboda haka ruwa ya ƙare wa dan kada, ƙaryar ku ta kai ƙarya, inda gaske ne ku fito. amma yanzu wai kai sai muka ji labari wai suna bi titi an hada wata shashashan takarda ta kosai wai ana rarraba mutane wai a fito wai gwamnati wai ta kasa yin maganin mala, saboda haka a fito saboda haka su abin da suke so, saboda haka a fito a zo a yi tawaye, a fito a yi zanga-zanga. to babban abin da za a yi wa zanga-zanga ku za a yi wa zanga-zanga, hujja ake bukata. in kun isa ku fito, ga hujjar mu ga hujjar ku, ga dalilin mu ga dalilin ku. in ka isa kai da ne nace gaya maka Lawan, ka ji ni da kyau, ka sani na san ka. in ka isa kai da ne ka fito, ni mu zo mu zauna da kai. na rantse maka da Allah, in ka sake muka zauna da kai wallahi tallahi billahi jan baki sai maka wahala. in kuma kana ganin ba haka ba ka fito in ka isa. domin shashancin ƙarairaki da kuka yi jiya, mun ji labarin surutan da suka yi jiya nan da daddare da ƙarairaki a nan wannan shashashan masallacin kwace, masallacin damfara, masallacin ma'inta, masallacin 'yan damfara, masallacin ka'inai kaddarai. saboda haka ƙarya ta ƙare, ba wata ƙarya da za ku zo ku yi mana da sunan wata sunna, babu ita. saboda haka wannan shine abin da zan faɗa, kuma Allah ka maimaita mana baɗin baɗaɗa. Allah ƙara mana soyayya manzo Allah, salati goma ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. amin ya maulana. ƙara kusanci, ƙara lafiya. Allah ka ji da lamarinka. Fatiha.